أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ‘yan wa masu bibiyan mu a wannan shafi na mai albarka na Facebook da wanda ma za su samu darasin a wani kafa ta sadarwa barkamu da warhaka barkamu da sake saduwa a yau a inda za mu ci gaba da karatunmu wanda muka saba gabatarwa na zadu zaujaini fi ahadisu sayyidu saqalain na Sheikh Alkanawi wanda littafi ne wanda ke haɗe da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke koyar da mu zamantakewa ta aure da yanda auren musulmi ya kamata ya kasance a matsayinka na musulmi ko a matsayinka na musulma na da kyau kai karatun addinin ka san me addinin ka ya faɗa game da al'amarin aure dan kai kokarin kula da kiyayewa akan wannan mana ibada ta aure yau insha Allah shi darasin mu na shida a wannan littafi mai albarka darasi ya gabata darasi na biyar yau zamu tsaya kan darasi na shida malaji alhadisu sadisu hadisi na shida an Aisha qalat تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي بنت 60 وبنى بها وهي بنت 9 ومات عنها وهي بنت 18 رواه مسلم وانا حديث لنا عائشة الله قارمت الدا حديث وانا مسلم يا كاوشي حديث ملنبا دبو da 423 wannan hadisi ne na Aisha ummul mu'minin Abdullah Allah ƙara mata tana cewa tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hiya bintu 60 Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana matsayin yarinya mai shekara 6 alura Aisha tace Annabi ya aure ta tana matsayin yarinya mai shekara 6 wa bana biha wa hiya bintu 90 Annabi ya tare da ita tana da shekara 9 Aisha fa ke faɗa da kanta wa mata anha wa hiya bintu 18 Annabi ya mutu ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala tana matsayin yar shekara 18 Annabi ya rayu da Aisha ne shekara 9 ya arja tare da shekara 9 ya rabu da ita a shekara ta 18 ya aure ta a shekara 6 ta tare a shekara 9 ya mutu ya bata dudu shekara 18 wannan hadisi yana nuna mana cewa ma'ana auren wuri a addinin musulunci abu ne wanda yake da tushe yake da references yake da ƙarfi addinin musulunci ya yadda da auren wuri addinin musulunci hasali mana kwadaitarwa ne da auren wuri duk duniya ba mace iya da aka aihuwa iya mace tun daga zamanin annabi har yanzu wata iya mace da ta kai Aisha radiyallahu anha babu ita ba a yi ta ba a yi ba wata iya mace wadda kimanta ta kai Aisha radiyallahu anha kai baka isa ka ahi diya ba ya Aisha ke baki isa ki ahi diya ba wanda take da matsayi Aisha amma sai gashi an samu Aisha tana faɗa da kanta cewa Annabi ya aure ta shekara 6 ne diyarka ta kai na Aisha ce diyarki ta kai na ce da kace ba za ki aure ita da wuri ba wa bana biha wa hiya bintu 90 Annabi ya tara da Aisha ta shekara 9 kawai amma yanzu fa an kai zamanin da musulmi zai rika cuta addinin shi da kanshi wai auren wuri yana da inconvenient wai vala in aka ba mace auren wuri shikenan tana samun matsala guda wanda kuma ƙarya ce kadara cewa idan ayi auren wuri an waɗiya ta shekara 13 tana samun matsala aihuwa sai tambaye ka da bai auren wuri ba kakanninmu sun samu wannan matsala din a kamar yadda kakanninmu ba san ciwon hanta ba san ciwon koda ba san ciwon siga ba zamani ne ya kawo su muke da su ko to haka wannan matsala din zamani ne ya kawo muke da ita amma wallahi duk duniya ba wayewa annabi wallahi ba karantar irin ta annabi ba masanin likitanci da rayuwa irin annabi kuma annabi zai yi auren da yake da matsala ne kar mutum ya tsaya arena maka da hankali fa arena maka musulunci ka a mai da ka shashasha a ce wai la femme n'a pas droit d'être épousée au-delà ou bien au-dessus de l'âge de 18 ans c'est-à-dire wai yarinya ba ta da izinin a mata aure ba ka da izinin ka aure ɗaya ka sai tana da shekara 18 zuwa sama iskancin banza iskancin wofi shi baturen da ya kawo wannan kaida din a lokacin da bai kawo durwa ba ko wani article da zai ce la femme n'a pas droit d'être fornicatrice au-delà de l'âge de 30 ans ya kamata ka dokar cewa kar a samu yarinya ta yi zina ko ta ayu a ƙasar shekara 13
wanda a yanzu ka diba daga an je an bude gidan badala gidan karuwai billahi lazi karuwan mata da ake fitowa ƴan mata kankana ƙasa da shekara 15 sun fi yawa kuma suna aihuwa ba biyar shi bane ga sunan iskancin banza sai a zo a rikita muku addini da ana so a bata mu zaman iska da haka mu dakatar annabi jama'a annabi ne ya auri Aisha shekara 6 ya tara shekara 9 dan haka diyarka aure ita shekara 9 an ce ka hadisi ka kawo aya ko hadisi ka kawo wannan hadisi ne ingantacce kana da wanda ya koya maka kana da malami kana da magabaci ba da ka kai ba amma Allah kallon mai yarda iskantar da mu a rayuwar wannan tamu da muke ciki diyarka ta kai shekara 13 14 15 tana maka siginas na aure ka ki ganewa ka ce sai ta lakwal karshe ta lalace ta rika bin maza tana rayuwar badala tana iskanci saboda me yasa kun ki aurar da su wallahi duk wannan zinacen da iskanci da ake alakwal wallahi rashin aurar da su ne da ai auren wuri duk ba za a yi haka ba Allah ya sa mu dace nan zamu dakata mu gama da shi na